Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Honorable Yusuf Rabi Fasaha, jagoran jam'iyyar PRP na ƙaramar hukumar Kumbotso. To Rabi Musa Kwankwaso, mun ji saƙonka kuma wannan ta tabbatar mana da cewar har yanzu mutum ne kai wanda baka san me kake ba a siyasa. Dalili ai abin takeici ne, abin kunya ne, abin kaico, abin takeici. Kar ka manta irin zaluncin da kai mana a jam'iyyar PDP. Kar ka manta irin rashin mutuncin da kai mana da haramci da ka aikata mana, wanda muka yi 2014 muka shiga PDP da mu da Malam Ibrahim Shekarau. Lokacin da ka gudu ka ce ba za ka yi janasar ba ka tafi kai Buhari. 2014 din nan da ta wuce aka yi zaɓe 15 muka faɗi muka zauna a jam'iyyar PDP nan muka ci gaba da yi mata hidima har muka zo muka tsaya takara. Tun lokacin muke ɗawainiya da jam'iyyar PDP. Baka san ina muke nemo kuɗin da muke tafiyar da jam'iyyar PDP ba. Dare ɗaya ka dawo 2018 ka dawo jam'iyyar PDP ka zo a zauna lafiya da kai kaki, ka je ka biyo ta sama aka baka jam'iyya a hannunka. Dan tsabar rashin mutunci aka rushe shugabanci, zaɓuɓɓu aka turo ku a matsayin shugabanni. Malam Ibrahim Shekarau ya fita daga jam'iyyar PDP ya koma APC. Mu da kai muka zauna a Kaduna bayan Malam Ibrahim Shekarau ya fita muka ce ma mu mun yi wa PDP wahala, kuma bai kamata kullum mu dinga kyautata ma zaton zaka zalunci mutane ba. Mu zauna mu gani shin Rabi Musa Kwankwaso ka canza ko kuma kana nan a azzaluminka. A wannan lokaci muka zauna mu da kai a Kaduna muka ce ma ga shawara. Hussein Lili Gabare ta ce ma ai A and B. Ma'anar A and B, muna da rep guda 24, ka ɗauki 12 ka ba mu 6, Aminu Ali 6. Muna da majalisun jiha guda 40, ka ɗauki 20 ka ba mu 20. Mu 'yan takai 10, Aminu Ali 10. Ka ba da ɗan takarar gwamna, mu ba da mataimaki, Aminu Ali ba da sakataren gwamnati. In an yi haka za a ci zaɓe. Ka ce mana kowa ya je ya sai fam a jam'iyyar PDP, kowa ɗanka ne, za ka yi mana adalci. Muka dawo muka zo mu 93 muka sai fam a hannun Rabi Suleiman Buci, muka ba da kuɗin mu cash an kari. Amma daga baya saboda kai azzalimi ne kai, ka koma ɗaki kana rubuta 'yan takara. Sai ka ɗauko wannan a cikinmu ka bashi, ka ɗauko wancan wai naka. To kai ka isa ka raba gadon ka raba namu? Kai ka haife mu? Mu mun san ranarka a siyasa, ba mu san ranarka ba. Ba mu san me ya amfanin ka a siyasa ba, don ba mu taɓa tafiya da kai ba. Amma muna tunanin mun kyautata ma zato, ashe azzalimi ne kai, macuci. To kai kana tunanin wannan Allah ya isan da muka yi ma za ta baka ka tsira? Har za ka zo ka nemi mutane wani Allah ya isa. To Allah ya isa kai, ai tuntun mun ce Allah ya tsine ma dama. Dan tsinan ne ya tsine wa mutum, me za ta yi mai alaji? Kar ka manta tsinuwar da muka yi ma wallahi ita ta lalata ka. Kuma a siyasa ritaya dole amma saboda kai azzalimi ne. Wannan shine sakon da zamu isar ma, ka ji ka gani, kuma duk wani masoyinka idan ya isa shi ma ya ji ya gani. Mun yi dan mu bata mai da kuma mu cizguna mai kamar yadda kuka cuce mu. To lokaci yayi da zamu rama, kuma mun ma ritaya ta dole. Shi sa muka tafi jam'iyyar PRP muka raba ƙuri'unka, muka ɗauki ƙuri'a 100 da wani abu wacce ta zame ma illa. Kayi yaudara, kayi muka ce ba za mu zauna a PDP ba. Kuma ina jajanta jam'iyyar PDP dan kin tsinci kanki a cikin wani mawuyacin hali na ba wani mai hankali mai tunani da zai kuma zuwa yi ki a jihar Kano ko ya kashe miki kuɗinsa. Ba zai yiwu ba. Dalili in ma mutum ya gama wahala, inda a ƙarƙashin wa'annan azzaluman shugabanni ne irin su Sakondo, su Mariya Waziri, su Sanata Umar Tsauri, wani mutum zai zo da kuɗinsa ya sai jam'iyya kamar yadda kuka yi mana 2019. Saboda haka wannan kun cuci jam'iyyar ku, kuma kun kada jam'iyyar ku, kun rufe tarihinta. Mun gaya muku Kwankwaso ba dan guru bane. Ku duba butulcin da ya muku a lokacin Janasan. Ba abin da PDP ba ta wajen Janasan ba ta yi Kwankwaso ba, amma ya tsallake ya batta saboda son zuciya da iya munafunci na siyasa da kuma tsautsayin azal siyasa su ta zo ƙarshe. Hada kake cewa duk gidan da ba dan Kwankwasiya ba daraja. To kai akwai mutumin da yake mara daraja irin wanda baya bin mahaifansa? Nan baka zo ka ce idan mafaɗin magana wawa ne mijinta ba wawa bane saboda mahaifinka ya bugan duji. A rediyo ka faɗa. To Rabi Musa Kwankwaso wace kima kake da ita? Wace daraja kake da ita a jihar Kano ko wani abu wanda ya dace a kalle ka a matsayin mutumin kirki? Mu da ma ai a kallon mutumin banza muke ma wallahi. Tuntuni ma tun fil azalla ma ba mu kallon ka a mutumin kirki. Kuma mun kyautata ma zato kamar yanda addini ya ba mu dama, kai musulmi ne, mu kyautata ma zato. Mun kyautata ma zato, amma har yanzu baka canza daga zalimi ba. To an cuce ka ma ya rama ake. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki abin da ya faru da kai, kuma insha Allah siyasa ka ta zo ƙarshe. Ritaya dole kai ritaya, kuma mu ne daidai da kai. Duk rashin mutuncin da kake ji da iskancin da kake ji, mu daidai da kai muke wallahi, dan ba ma tsoron ka. Wallahi in ina tsoron Rabi Musa Kwankwaso, ina tsoron takalmin da nake shiga man ɗaki da shi. Dan ni kai ba komai bane a gurina.
illa iyakaci lokaci da Allah ya ara ma ka gama zaluncin ka kuma yau ka wuce kamar yadda ka cuci sirri wanda suka kawo ka siyasa sa musu Musa Kafin Agwar su wannan Baba Musa Gwadabe, yau kai ma ka dasa amma butulci kuma takenta ne. Kai kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu ba za mu yi APC ba, amma mun faɗa da baƙi ƙirin gwara baƙi da kwankwasa gwara kai. Da ko ba komai kana girmama mutane ka san darajar su, amma wancan mutumin dole mu tare mai ritaya. Kuma da wannan nake mika sakon cewa duk ɗan jam'iyyar PRP da ya kai wa gwamna ziyara a matsayin ya koma jam'iyyarsa, to mu ba da yawon mu ba. Idan kuma ka je ziyara ne don nuna goyon bayan ka, wannan falilla alhamdu, ni'ima ce ta samu musulmi dan uwanka ka je ka taya shi murna, ba laifi bane. Abdullahi Umar Ganduje dan jihar Kano ne, muna son shi a matsayinsa na dan jihar Kano, amma ba matsayinsa na dan siyasa ba. Ba za mu yi wannan tafiyar ba, dan ita ma APC ba mu ga abin da ta mutanen jihar Kano ba na ci gaba. Muna nan muna adawa, kuma mulki na Allah ne, ko a ina muna fatan Allah ya bamu, in ma bai bamu ba muna fatan Allah ya sa kan shi fa zama alkhairi a gurin mu. Amma wannan ya zama allo akan irin azzalumai irin su Kwankwaso wanda suke ganin su suke yi. Na gode, ni ne naku Honorable Yusuf Rabiu, wanda aka fi sani da fasaha.